من بعد اسمه أحمد لا لا أحمد لا لا سهم تزامنا أن محمد با وراك الدنيا بتيا نوما بتيا الناس لا تجيو بتيا نواتهم بتي بنجرو كنا ماني واتهم كا بكون تبدو أن محمد يا النبي صلى الله عليه وسلم أن محمد هاي تمي ونيره أمي يرا كانوا كتوم مالي جولي أمي مالي جولي ورا بياني أمي بياني يا فلكورا دم كتبون واتهم حياته برزخية الأخراوية na duniya kuma muna da barzakhiya na cikin hadarin Allah a ce wa Allah stobi rabbikum da su shalban buhati wata don mu yi masa cika da manana tamlan yayi duma mala sa hamata banan da mu ta manan sara cika tara ka tara biya to tun da biya ya tara bi da la barzahi ma kunan mana because we were in a transition because we are actually meant to arrive in this life na wanda ban nan ta na ta kalam bi na man waran nan ta na ta kana ce so was we waiting barzahin ya ban nan yala waiting period hayatul barzahiyya dan ka da funa ka annabi isa ko ya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam so kun bi ma amuna ba kana wato hayatul dunyawiyya amin fa ta kana duniya kafatin duniya ma ka ta so a duniya ma ne amma tablan yara nan guna abara da proka fa kuri afa kullu wato barzakhiyya ad-dunyawiyya dan bala ma ne barzakhiyya al-ukhrawiyya so dan da kunnan ka wato annab muhammad na bakana ka annab isa won miyo ka fira biyan ma lalan no nyare ai nan yi duniya in can barzahi din ya duniya din ma tabiyan yana amma ta shabbin da na tamna na to barga fira titmina sun shun ka tijirta su oh yes Allahu akbar ya musulma ba su da fahimta a ce wani ya ga annabi annabi ya karanta ma wani salatin jawharatul kamal a ce wai yayi kariya a ce ana gwada zukanci yawa a da alfashin usaimi o sati na ban yara annabi ne ka ton die na ban sha annafsan anya da biyam ne an ba ahli sunna nan za hala sati kada ma za halle da kyar shari'a afu na abdullahi bin zaid da za hal za halle ne ya jimla mu albaka nan mun die ba shari'an kana wa Allahu akbar ka ji mini wo Allahu akbar annabi wanda ku biyan kaba to yi Abdullahi bin Zaid inda dinin wa mane ne zan zaro mallatum da tumadi ne oh dinin ake to lala ka yan zan nan wa annabi to yi Abdullahi bin Zaid la to kai ma wani ne amma an yatra mu ban galan bala yau lai ai fa handa min kunya apart from dan uwar karin shan waye ka so wuhun ne ai furin yar ben zan abin shi ko fu ai ma ka ce ka to din ku abban kalma ka aba eh eh wala ka yin ka sahaba kan nan fi sabilillah diya to amma zata shab The prince ba ilimi siyasa ne kawai aya na bajin jifa ma so under 17 din mata nan ban miyarya 11 din bala dini mi dai wallah za Allah wani la professor ka yal mulki musulun suka yi ujiri ne chairman prince mbajira haram min doctor na malle hotel ni ban ko vote doctor na mara ka le hin yake ma amma an ya bi wo doctor ka no I know you lie wa wa akbar wala ta'budu malle ne ti da Allah
very important. Jinya la ma wami ban na bama mi bi ma za fa ka mama ji. So doesn't mean